Rarakiriware. Hakama bia. Kamla yu kuruke kirim takya. Yake jerike gnange. Kuna kamugu ke mokin. Are. Are ya mojimbare. Are ngaji abuyen. Ndaso urumara gumaje yarem. Rinda gupkara. Wa charak gwenge tulinge. Gwenge chukugo. Kuma kamla yu kuruke takya bia. Pata batiriye nyasana itaye kengere gnaya. Aonde gara gara moki na lero pa ngara sija we ba gari utiri nero ngana are bulu ka are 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 bulu na are na yo kwa kengo umai uma malum gudi malum gudi are are malum gudi malum gudi dima kare kawar laya ya turuko ci kawar laya goko kamla dai ba zare da rdesa tulu dukkara ah farma ya ah go kuma nyuro ashir la gulim yo nguro don kam go discuss kin nan bela ba ah ya mori mori ran yaya kin ah ya mori mori ran yaya kin mori mori nan sha ya ga andro bai nga mo to edro kam da sara tirin be nguro don ah babla babla la ya gidir ya ba yo le mori mori go ya de unan duro da min bakin gubtina biya tamin nga urro Yeah. Kai kai na na look inda sawan yo you are very stupid you are dangerous you are interrupted yo you are in administration da kira ne sana da kai ba ya wala ga kira sana da ya na ba guri ana ka ba ga da da ba guri kai na Boya da ta ya shi da ni na an gani ne mangudi ana ka baba Boya wori dal fadi ne ko Boya shi ana ka baba gidi Ya very stupid don't with me Ya gani ya kwa kwa ya kwa ya shi kwa ya ya ma kai ya gudare are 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 mangudi Hai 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 dale ro dale kada kiri dale ko Hai wa do ali budu Ah mangudi shi bai se san ka wan kuru ko da ne su du Ala gani Allah Dan shi kwa ya go kwa na kata kwa ya wo gore wata mi Ai wa ai ki kwade ga ya mo de. Oi, daga ki. Ah, Danilo. Bishimi da ra mari. Malum gudi. Ai na wannan. Awari. Ashi kuma. Ade, kuma da mara da mara fanjiro kan. A kuma ya. Ah. Ni kuma don kan wani ska skin nan bela ba. Kan wani ska skin. Babula wala ya be. Yawa. Ka sara su ringa kun ba. Tulu re su na bika makatanin shilan duri jombo. Wanda ka kura kuma. Ala kani. Deune ne ne za ke en sa moto yow kwa mo ta kam du dite ani meri ya meri ma farma wol tre ya lara du ko kune ku tay meri gon me gidi meri gon me farma deni mi ma du ko kume za wol ya lara du ka me farma ani ya meri ku me farma ya lara meri gidi yow kwa ya mari no tra gon ari ari dam bala kai kai Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala nguro. Woro woro ara isa kurimi. Mangudi. Mangudi na shatan ne da. Kira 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 uku kira uku kuri kuri me ya. Da so kuri kuri me. Kuri kuri me kwa santa corona corona budeni. Corona corona na dara ra yaru. Ai ga makala ma ura na wi wale. Ana yi. Ari ya. Yo hamu. Ye. Shima ba. Woro. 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 Kana. Woro. Kula ma laya. Woro. Kana. Ya un kana tara ki. Kana ko. Coronavirus. Shem gam kire dai kurun.